Rahoton ya nuna cewa lamarin ya faru ne yayin da 'yan ta'addan suka yi ƙoƙarin kutsawa garin Malamfari, jami'an tsaron suka tarbe su. Garin dai na ɗaya daga cikin yankuna a jihar Borno da 'yan Boko Haram suka mai da shi hedikwatar su a baya. Jaridar Premium Times ta ce akalla jami'an 'yan sanda 2 da soja 1 aka kashe yayin wata gwabzawa da mayakan Islamic State West African Province a Malamfari, jihar Borno suka yi. Wata majiya ta shaida wa Daily Trust cewa jami'an da suka rasu suna cikin haɗakar jami'an tsaro da ke aikin kakkaɓe ragowar 'yan ta'adda a yankin, a wani shiri na dawo da 'yan gudun hijira gidajensu. Wata majiya ta shaida wa Daily Trust cewa a ranar Laraba da muke cike da yamma, 'yan ta'addan da ake zargin mayakan Islamic State West African Province ne suka yi ƙoƙarin kutsa kai don tilas su shiga garin. Yayin wata musayar wuta da muka yi a yau a garin Malamfari, mun rasa jami'an tsaro 3, 'yan sanda 2 da kuma soja 1, wata majiya daga cikin jami'an tsaron ta faɗa. Wane irin makamai 'yan ta'addan suka zo da shi? Jami'in tsaron ya kuma ƙara da cewa sojojin da sauran jami'an tsaron da aka tura yankin sun gamu da cikas na hari kuma sun mai da martani. Mayakan Islamic State West African Province sun zo da muggan makamai kamar motocin yaƙi masu ɗauke da bindigu kakkaɓo jirgi. Jami'an tsaron da ke cikin tawagar sun hada da sojoji, 'yan sanda, 'yan sa-kai kuma sun samu nasarar daƙile harin. Ina ne garin Malamfari? Malamfari na ɗaya daga cikin yankunan jihar Borno da mutanen ciki suka watse saboda yawan hararen da 'yan ta'adda suke kaiwa, kamar yadda jaridar Zaku ta rawaito. Ba da jimawa ba, gwamnan Babangida Umar ya ziyarci garin domin karɓar 'yan gudun hijira tare da mai da su gidajensu a hukumance. Kada ku manta, labarin kai tsaye ya zo muku ne daga www.psnews.com.ng. Za ku iya ziyartar shafukanmu na sada zumunta. Idan a YouTube kake kallon wannan bidiyon, ka yi kokari ka danna mana subscribing. Idan kuma a Facebook kake kallo, ka yi kokari ka danna mana following domin kasancewa tare da mu.